jigo shine abin da ake ce mai girmama shahidai a tarukan yawmu shuhada da kuma tarukan zikira da ake yi a wurare da lokuta daban-daban bisa karantarwar jagoranmu a Sheikh Ibrahim Zakzaki Habizahullah shine girmama shahidai da kuma raya al'amarin shahada wanda shine yake dada raya al'amarin addini gaba daya. So wannan ita ce manufa inda ya zama cewa mun samu shahidai Allah ya albarkaci wannan yanki namu da shahidai a lokuta daban-daban. Dalhasali ma Allah cikin hikimarsa sai ya zama wannan yanki namu shine yake amsa sunan Sayyidul Shuhada Al-Imam Abi Abdullah Imam Al-Hussein alayhi salam. Daga jumlar shahidan da muke da su yanzu a lissafin harka muna da shahidai 939, ƴaƴan shahidai 2,261, iyayen shahidai 72,000, matan shahidai 521, da kuma mazan shahidai, ma'ana ƴan uwan da matansu suka yi shahada kenan, su kuma guda 5. Daga cikin wannan jumla din wannan yanki namu na Sayyidul Shuhada alaihi salam yana da shahidai 170, yana da ƴaƴa 455, yana da mata 110, da kuma iyaye 182. Muna iya cewa wannan adadi din zuwa wani haddi mai yawa ita muassasatu shuhada take kula da gwargwadon hali a cikin wannan tafiya ta harka. Kamar yadda muka gani ba jimawa muka samu ƙarin shahidi ɗan uwan haziki mai girma daga Ringim wanda shine ya ƙara jumlar shahidan namu zuwa 171. To kamar yadda aka sani ayyukan muassasa bisa yadda sumalan suka kafa ta shine ya zama tana kula da iyalan shahidai, tana kuma raya wato al'amarin shahidai da shahada gaba daya. Wannan yanki namu gwargwadon hali bisa kulawar ita muassasa amma ana kula da waɗannan iyalai na shahidai gwargwadon hali ta hanyar tsare-tsare wanda muke da su. Akwai abin da ya shafi ilimi alal misali. Muna da ƴaƴan shahidai 200 da kimanin 20 da wani abu waɗanda suke makaranta, wanda yake kuma wannan adadin kullum yana canza domin duk shekara wasu suna shiga makaranta din alal misali, wanda yake kuma daga cikinsu akwai kaman 25 wanda suna karatu a manyan makarantu, jami'o'i da kuma manya-manyan makarantu. Allura ai wasunsu alhamdulillah ma suna karatu a wasu jami'o'i na ƙasashen waje. To akwai kuma waɗanda suke ƙananan makarantu daga secondary zuwa ƙasa wanda yake kuma suna nan suna ta karatu gwargwadon hali. Muassasa take kula da karatunsu wanda yake babu shakka a duk shekara ana kashe miliyoyi ne ta wannan fuska din. Ko nawa ake kashewa abin da ya shafi karatu da ilimi wannan ba shi ne abin dubawa ba, wato muhimmancin ilimi din ya cancanci a kashe ko nawa ne ma a kansa. Babban fatanmu da burin muassasa a kowane lokaci shine ƴaƴan shahidai su mai da kai su ƙara hazaƙa da ƙoƙari wajen ganin cewa sun cimma hadafi na abin da ya shafi karatun da suke yi. Akwai abin da ya shafi kuma janibin lafiya wanda kuma shi ma yana da fuskoki. Daga cikin fuskoki din akwai kula da lafiya na yau da kullum alal misali wanda ita muassasa take na abin da ya shafi iyalan shahidai gwargwadon hali. Akwai kuma kula da lafiya wanda yakan bujiro ko ba lura ba saboda waƙoƙi da sukan faru nan da can inda azzalumai sukan farwa ƴan uwa su kashe ƴan uwa wani lokacin, wani lokacin kuma su raunata ƴan uwa a miƙidarai daban-daban. To shi ma wannan muassasa tana tsaye da wannan aiki din tsawon lokaci kuma koyaushe tana handilin wanda kuma shi ma aiki ne babba wanda yake cin miliyoyin kuɗaɗe. Sannan akwai fuskar abinda ya shahara da sunan welfare a cikin 'yan uwa. Welfare din nan shine
wato kula da bukatun yau da kullum na rayuwa na gidajen shahidai. Kamar yadda ƴan uwa musamman na wannan yanki suka sani, muna da tsari a gidajen shahidan mu, wato masu iyalai kenan, kamar gidaje kusan 91 muke kula da shi. Waɗannan gidaje alhamdulillah halƙoƙi da yankuna suke kula da su bisa tsari. ƴan uwa duka sun san wannan tsari din, ba za mu zo mu fayyace kaza kaza da kaza ba. Yawanci ƴan uwa an sani abin da kawai yake da muhimmanci shine kira ga ƴan uwa duka maza da mata a mai da kai a gara kokari wajen sauke wannan nauyi na kula da iyalan shahidai ta wannan fuska din. Ko ba lura ba, yana da kyau ya zama cewa an ƙara ƙaimi ta wannan fuska din, kuma mun saba muna yin taƙayimi duk shekara halkar da ta yi fice wajen wannan kulawa din, ma mukan bata kyauta wanda a yau ma insha Allah za a bada irin wannan kyauta din a ƙarshen wannan taro. Su ma yankuna za mu shigar da su cikin tsari din nan na bai ɗaya ba da dadewa ba, yadda zai zama cewa su ma taƙayimi din da za a dinga yi zai dinga shafar su. Sannan lokacin sallah, ina nufin babbar sallah da ta gabata, kamar yadda aka sani akan karbi fatun layya wanda ƴan uwa suke bayarwa a matsayin hadaya, domin fatun layya wata hanya ce ɗaya daga cikin hanyoyi muhimmai na samun mu'assasa kuɗaɗen shiga domin gudanar da ayyukanta. A wannan shekarar da ta gabata, wannan yanki namu fatun layya wanda ya tara gaba ɗaya ya miƙa mu'assasa, an samu fatu 1,985, wanda yake gaskiyar lamari mu muna ga cewa akwai takaitawa a wannan fuska din. Muna yawan jaddadawa cewa ya kamata dan waye ba mu asasa fatar layya, ko ma bai layya ba misali, dan waye zai iya sayan fata ya ba mu asasa ko da ma bai layya ba. Wannan yana da muhimmanci. Za ku sha mamaki idan kuka ga abin da sabgwato suke tara na abin da ya shafa fatar layya, kusan suna ninka mini. Saboda haka shi ma wannan ina kira, kuma ina ba da shawara ga ƴan uwa cewa yanzu muna cikin wata mai alfarma na Zulqa'ada, babu Juma'a, kuma za mu shiga watan Zulhijja wanda a cikinsa ne ake yin layya. So mu'assasa tana buƙatar ƴan uwa su ƙara ƙaimi wajen bata waɗannan fatu na layya. Ina fata duk wanda ke nan waje din zai kudure cewa da izinin Allah zai ba wa mu'assasa fatar layya ko da ma bai layya ba, idan Allah ya kai misali. Wannan yana da muhimmanci, yana da fa'ida sosai. To kamar yadda nake cewa mana, ba zan so na zama taro already wajen karfe ɗaya. A muhimmin abu, akwai abin da ya shafi biyan haƙƙi na shuhada. Biyan haƙƙin shuhada abin takaici a cikin shekarun nan kullum yana yin bayani, kuma mu ma wannan yanki namu sai zama cewa muna yin baya fiye da yadda muka saba bada haƙƙoƙi din nan. In ba za a manta wasu ƴan shekaru da suka wuce a duk faɗin ƙasar nan, Allah cikin ikonsa ya zama muka yi na ɗaya, wanda wannan yunƙurin da ƴan uwa dukkan muka yi maza mu da matanmu muka yi ƙoƙari, babu shakka mun faranta wa su malam rai a wannan lokacin, kuma mun san cewa har ma akwai kyauta da aka ba wannan yankin wanda har yau muna nan muna amfana da ita. So yana da muhimmanci, yana da kyau ƴan uwa mu gane cewa ayyuka kullum suna ƙaruwa, masu sani suna ƙaruwa ta fuskacin ilmantar da ƴan shahidai, ta fuskacin kula da lafiya. Akwai lalurori ma da suka faru, ma wasu lokutan daga masu saba ta da zaɓi, dole tana biyan kuɗaɗen haya ma na wasu gidajen iyalan shahidai. Wannan babu shakka aiki ne mai girma, saboda haka akwai buƙatar ya zama cewa mun tashi tsaye, mun ƙara ƙaimi, mun ƙara ƙoƙari wajen ganin cewa mun samar da sauyi ta wannan fuska din. Kuma insha Allah mun yi zama-zama da wakilan shuhada, kuma za mu sake zama domin ganin cewa an kyautata tsare-tsaren biyan waɗannan haƙoƙi. Kuma muna fata a nan za a kai wata gaba, inda ƴan uwa muke fatan su zo su shiga azuzuwa na musamman insha Allah a wannan gaba din. So ina ga zan so ya zama cewa na ɗan takaita da ƴan